kaso a soka shine rikon amana da ke na saba ki bani to na zauna yan mata. Kaso a soka shine rikon amana da kai na saba ka bani to na zauna dan gata. Aye shi gini so da gaskiya ake farawa, inda kin so zan so ki bana yi mikiyawa. Shi kwaso zane ne a zuciyai zanawa, nai da shi ya yi sirwa zuciyai fitowa. Farar bidirwa na samu mai ado son kowa, kyawun ki ya kai kyawu a kan ki babu ta cewa. Ni ne zan miki soyayya a kan ki ba ni tsayawa. Taho mu je lambun so a can miyo hutawa, zanayo miki busa busa irin ta sarewa. Mallaka miki kaina in ce da ke hajiya ta, in ce da ke mai suna. Shirin zan zauna da kai ko cikin shinge, ko ina za ka kira ni gurin sai na je. Sunan ka suna na guri guri ni na je, a faɗin sunan ka gurin kira na kaje. Ko gida an shaida akan ka zango da kwanje, in jiki ya tsira ashe ko kunne ya ji. Duba tsantsar ƙaunar ka yanda ta rake hanji, wanda ya so ya raba mu zai cire rai kaji. Ko cikin bacci na da kai nake yin garaje, kai kaɗai ne ka min so ya zama mafita ta. IS Piano Production. Ina yi nisa a san ki ko kira ba zan ji ba, kai ku bar tare ni don kwani ba zan dawo ba. To ashe so zai kai ni inda ma ban je ba, kin yi min so ƙaunar ki ne ba zan yasar ba. Taho masoyiya kanki ne nake takilo, na yi dace a kanki na wuce ai galo. Ki ba ni tsantsar so ne na je